nake nema kwana uku ban sarara ba. Yarinya ce take ta amai ban gane me ta kurba ba. Baba shi ya san abin da ya mun ai ba sai ya faɗa ba. To gani kaman bayani tun ba sai ka ɗebi tsarnu ba. Dan yau da fushi na sauka ban san me ranar ta kunsa ba. Baba ai na so in zo ni gida mu yi zance ba na wasa ba. Ka san tsautsayi in ya gitta ba ma sai na faɗa ma ba. Ala kai mu kaɗan na ɗan gutsura ban ma waraka faɗa na ba. Ala